Ya mace Adolescent Health and Information Project a shekarar 2010 sun bayyana cewa ya mace an halicce ta ne daga haƙarƙarin namiji, wato Annabi Adamu (AS) shi ne farkon halitta mutum wanda daga jikinsa ne kuma ƙashinsa aka halicci matarsa Nana Hauwa'u don ta zama abokiyar rayuwarsa kuma muhallin nutsuwarsa. Malam Sa'id a shekarar 1982 ya ce, mace an halicce ta ne daga haƙarƙarin namiji, ba daga kansa ba don ta nuna ta fi shi, ba kuma daga ƙafafunsa ba don ya bi ta ya take ta ba. An yo ta ne daga sashinsa don su zama ɗaya a daidai tsakanin hannayensa don ya kare ta daga cuta, can kuma kusa da zuciyarsa don ya so ta. Marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah yana cewa kasancewar an halicci mace daga karkataccen ƙashin haƙarƙari shi yasa take da karkatattun halayyu. Duk wanda ya ce sai ya miƙe ta to sai dai ya karya ta, sai dai a mu'amalance ta a haka. Wata rana ta sa ka farin ciki, wata rana ta baka haushi, wani lokacin ta sa ka nishaɗi, wani lokacin kuma in ta ma wani abu ka rasa inda za ka sa kanka. Da zarar mace ta yi fushi ko ta hau dokin zuciya sai ta ce da kai, me kake min, ko me ka taɓa min, ko ta ce ni dama na gaji da kai, ko ta ce zaman haƙuri nake da kai, ko ta ce in ban da ƙaddara me zai sa in zauna da kai, ko ta ce da kai in har ka cika ɗan halak ka rabu da ni. Duk wannan tana faɗin su ne kai tsaye ba tare da hangen nesa ba. Ko za ka dake ta ba za ta fasa ba, ko ta daina furtawa ba. To a nan idan kai ma ka biye mata to sai ka mata rauni ko ka yanke hukuncin da zai haramta zama da ita daga nan sai da